idan gwamnatin kasar nan da mutanen gwamnati da suka wuce wancan ba za su manta ba, mai martaba sarkin Sunusi na biyu ya daɗe na ba wa wancan gwamnatin shawara cewa dala za ta wuce naira 1000. An faɗi wannan magana, ya faɗi wannan magana tun gwamnatin shekarar ta ɗaya da kafawa. To da ke su wancan gwamnatin ba sa ɗora abu akan ilimi, sai suka yi zaton shi abokin yaƙi ne ma abokin faɗa. Kowace ƙasa a duniya suka yi ɗora abu akan ilimi, banda waɗanda suka shugabanci da suka tafi, sai koma ma abin rigima, aka shirya rigima da shi har ta kai ma ga gwamna mai mulki na lokacin ya yi yunkuri cewa ya kamata a cire shi, gwamnatin tarayya kuma ta yadda. To waɗannan su ne ake kira su makiɗan na gargal, sa haɗa ba za su raba ba. Su suka ɗauki ƙasar nan suka yi mata tuƙin tsaye, saboda an ba wa mutanen da ba su da ilimi ba kuma sa neman masu ilimi ta irin wannan abu. Saboda akwai da an yarda da shawararsa za a tare ta, saboda za a sa mutane waɗanda suka san harkar tattalin arziki a fito da dabaru na a ilimance, ba dabarun duka da kafa ba kamar yadda suka saki harkar tsaro yadda yanzu ta zo ta fi karfin kowa. Honorable Musa Ungogo, a wancan tattaunawa da muka yi da kai batun cewar bukatun da al'ummar arewa suke da su a wannan gwamnatin bai wuce a samu tsaro ba. Talaka ya je gona lafiya, ya je kasuwa lafiya, ya je zumunci duk inda zai je lafiya, ya dawo lafiya. Yanzu kuma ga batu na hauhawar farashin dala wanda yake ya ta'allaka da dukkanin rayuwar ɗan Najeriya, domin kusan abubuwa da yawa da ake amfani da su a ƙasar nan shigo da su ake yi. Ya ka kalli yadda wannan hawa farashin dala yake, wanda kuma har zuwa yanzu shugabancin kasar bai dau wani mataki na daidaita yadda farashin dala zai kasance a Najeriya? To jama'a assalamu alaikum. Wato abin da ya faru, kasan ita dala ba rana ɗaya ta tashi ba. An ɗora hawar farashinta da rashin amfani da ilimi. Idan gwamnatin ƙasar nan da mutanen gwamnati da suka wuce wancan ba za su manta ba, akwai mutanen da suka yi nisa akan harkar tattalin arziki a duniya ta yabe su, kamar mai martaba sarkin Sunusi na biyu ya daɗe na ba wa wancan gwamnatin shawara cewa dala za ta wuce naira 1000. An faɗi wannan magana, ya faɗi wannan magana tun gwamnatin shekarar ta ɗaya da kafawa. To da ke su wancan gwamnatin ba sa ɗora abu akan ilimi, sai suka yi zaton shi abokin yaƙi ne ma abokin faɗa. Kowace ƙasa a duniya suka yi ɗora abu akan ilimi, banda waɗanda suka shugabanci da suka tafi, sai koma ma abin rigima, aka shirya rigima da shi har ta kai ma ga gwamna mai mulki na lokacin ya yi yunkuri cewa ya kamata a cire shi, gwamnatin tarayya kuma ta yadda, sanadiyar wani yaro a gidan gwamnatin ma da ba shi da gona, ba shi da kanti, amma yana ma da jirgin sama. To waɗannan su ne ake kira su makiɗan na gargal, sa haɗa ba za su raba ba. Su suka ɗauki ƙasar nan suka yi mata tuƙin tsaye, saboda an ba wa mutanen da ba su da ilimi ba kuma sa neman masu ilimi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dala ta yi wawan tashi, ta irin wannan abu. Saboda akwai da an yarda da shawararsa za a tare ta, saboda za a sa mutane waɗanda suka san harkar tattalin arziki a fito da dabaru na a ilimance, ba dabarun duka da kafa ba kamar yadda suka saki harkar tsaro yadda yanzu ta zo ta fi karfin kowa. Yadda suka yi wa economy na ƙasa, haka suka yi wa harkar tsaro. Abin da ya kawo gwamnati da ta wuce ya kawo ta kan gwamnati ba zai wuce abu biyu zuwa ɗaya ba. Muhimmi shine rikicin da ya barke na harkar tsaro na Boko Haram. Ita ce ummul aba'isan da ya sa gwamnatin ƙasar nan ta zo, ita ta Buhari. To yana zuwa kuma wani abin mamaki, sai ga harkar tsaron ta daɗa faɗaɗa, ta yi buɗe, sai ga har a garinsu ana iya satan mutum, shi shugaban ƙasa. Ga baki ɗaya northwest babu inda za ka iya zuwa gona, kaga economy ya gama karewa ga baki ɗaya. Mutum zai fito a zo a sace shi, a dinga taya shi kamar tinkiya. Kuma ga masu yin a waya suke, a wayar tarho za su kira su yi magana, amma an rasa masu ilimi
saboda ba a aiki da ilimi. A cikin jeji za a je a danki kuɗi a je a kai musu kuma su karɓi kuɗin, saboda waɗanda suka yi mulkin jahilai ne, ba sa ɗora abu akan ilimi. Babu wata ƙasa a duniya da za a saci mutum kamar tinkiya a shiga jeji a kuma dinga magana a waya ko mutanen nan su tsira. Zan baka misali da abin da ya faru. Akwai wani tsohon ambasada da ya aiki, wani bature da ya aiki a Niger. Ta dajin a Niger aka sace masa ɗansa, amma lokacin da ake Boko Haram aka shiga da shi dajin Sambisa ta Niger. Gwamnatin Amerika lokacin da shugaban ƙasa Amerika yana tsakiyar yakin neman zaɓe, ba na mantawa, shi ya ba da approving cewa lalle soja 30 na Amerika ya zo. Amma zuwa yi ma'aikatar tsaro ta Najeriya suka sanar cewa duk jami'in tsaron da yake cikin Sambisa ya fita, za su ɗauki bature daga Amerika. Suka shigo dajin Sambisa, suka ɗauki yara, suka bindige mutum 4, dama mutum 5 ne suka yi kidnapping ɗinsa. Kwana da kwanaki suna communication a basu $1 miliyan. Suka karbi suke communication da su, suka zo a dare ɗaya suka zo da jirgi mara direba, suka kuma ɗauki bature, suka bindige mutum 4, suka kuma ɗauki mutum 1 a cikin su wanda suka sace, suka tafi da shi, har yanzu ba labarinsa. To kaga da ganganci ake kashe kuɗi kamar za a sake wata Najeriya akan harkar tsaro. In har kana da za a zo a ɗauki a ƙwaci bature a ƙasarka, a ce duk tarkacen sojojinka wajen bataliya 4 tana cikin jejin, a ce su fita. Hukumar tsaro ta ƙasa suka sanar. Babu wani abu ɓoyayye a Najeriya da ba mu sani ba, da saboda ƙasar muna son ƙasar kamar yadda muke son 'ya'yan da muka haifa. To wannan musa gogo, idan ka yi batun rashin ɗaukar shawarar mai martaba Muhammad Sanusi na biyu da tsohuwar gwamnati ta yi, ita wannan bagire ta hau domin gyara matsalar, tunda ita wacce ba ta ɗau shawarar da aka bada ba. To ko ba komai za ka yaba wa wannan, domin sun kirawo shi akan harkar economy, ya kuma ba da shawara, ya rage nasu ko su karba ko su yi dariya. Dariyarsu za ta zamo kuka gaba da ladaba mai ƙin gaskiya. Da yadda shugaban ƙasa ya tarbe shi, kasa akwai mutuntaka, tsayawaye kamar yadda ake na al'ada tare babban mutum, samanin wa'ancan da suka saka jahilai da 'yan gata 'yan lele waɗanda suka zo suka yi ƙasar nan rabon kura. Ka san yadda kura take rabo? Idan ta tashi sai ta raba abu, sai ta ce wannan nawa ne, wannan na 'ya'yana ne, wannan na burungu ne, wannan kuma a yi wa wasu, ta fi kowa ƙarfi. To haka suka yi ta yi, ga su duk gidajen mai nasu ne, sun sai jiragen sama sun canja suna, sun sai gidajen mai an cancanta suna. Su da ta suke wannan abin da suka yi mutane wani abin arziki ne. Su saurari duniya, mutanen duk da suka shahara a sata, su suwa kenan, su gwamnati da ta shuɗe ta mutanen da suka fito daga jihar Arewa ta General Muhammadu Buhari. Kowa babu wanda gwamnatin ne kenan suka jefa ku a cikin wannan halin. Ai daga shi kansa akan zato na alheri mutanen ƙasar nan suka ba shi ƙuri'a, zaton cewa mutumin gaske ne, ingantacce. Da za a zo batu cewar tunda ake Najeriya ba a taba samun shugaba irinsa ba wanda ya ka hanyoyin da zai inganta rayuwar talaka. Wato shi Magori da abin da ya ga dama zai iya faɗa kansa. A ƙasar, bari in baka misali, a ƙasar da mutane ba sa iya cin abinci sau 3 a rana, ka riƙe mulki shekara 8. A ƙasar da mutane ba su isa su fito su noma ba a ciki har da garinku, ka gama shugaban ƙasa. Ka fito daga jihar Arewa, titi kilomita 440 daga Kano zuwa Abuja, shi kansa titin Amuroba ne, ba ma a gama shi ba, barantana ka doshi wani kwaya ɗaya aka a shekara 8 muhimmi. To akan wannan za ka ce ba a samu irin sa ba wajen taɓarɓarewa. Har yanzu ana Boko Haram, saboda Boko Haram ce ta kashi don a kau da ita. Amma na tabbatar har yanzu da bataliyar sojoji, ko shekaran jiya an ce an kashe wasu, su ma sun rama. Shekara 8 aka yi ana aikin nan, sai dai ka cewa aikin madalla tir da aikinsa. Wannan dan Najeriya baya iya cin abinci sau 3, amma kuma a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari aka ce dan Najeriya yana ci ya koshi a naira 30.
dudu wannan magana ba a shekara 2 ba ko 3. ai wannan ka san makiɗin na gargal za ka iya gaya komai shugaban ƙasa. An taɓa yin wani ɗan takarar gwamna a jihohin gabashin nan namu, ko Gombe ko Yobe ko Adamawa, da ya tashi yakin neman zaɓe. Ɗan takarar gwamnan da ya zo garinsa gwamna ne mai ci, saboda iya fadanci yi ma da kansa Allah ya tsine musu gabaki ɗaya da mutan garinsu. An taɓa yin wani gwamna nan kusa da mu, suka tafi China, aka yi ta yawo, suka yi ta yawo saboda fadanci. Ya juya ya ga kamar karfe 9 na dare ta yi, ya juya ya dubi shi kwamishinan nasa, ya dubi kwamishinan sai ce ba fa mi sallah ba ko, sai ce ranka da ai inda ka nuna nan ne gabas. Ya ce ba bi sallah ba, ya ce inda jima, ya ce to ina ne gabas, ya ce oho inda ka nuna da zabi. To irin wannan fadanci ne na mutane da suka kware wajen lila shugaba. Ba wani shugaba mutumin kirki da zai yadda a gaya masa cewa ƙasar nan ana cin abincin naira 30 a iya rayuwa. Kai wanda ya faɗa ba, in ba faɗin magana wawa ne, ai ban yi zaton wanda zai jita shi ba ya zama wawa ba. Wanda Musa Ungogo, mu dawo batun sayawa wakilan al'umma motoci a irin wannan yanayi da ake ciki da talakan yake wayo a ce za a fitar da waɗannan zuzurutun miliyoyin kuɗaɗe ko ce biliyoyin kuɗaɗe domin sayawa wakilan motoci, shin hakan ya dace? Ba daidai ba ne a ƙasa irin wannan, amma an daɗe ana wannan barna da ta'adi. don ba na mantawa wannan ya zama mana ɗabi'a ta mutanen da muke zaɓa marasa tunani wanda ba su da tausayi. Ba zan iya mantawa ba lokacin gali na abba an yi taron dis speakers din daga baki daya na kasashen duniya, sai aka ce za a yi a London. Daga nan da mutane mutum da mutum 70 speaker gali na abba ya ji. Speaker na China a jirgin fasinjeji rigarsa kwaya ɗaya tana cikin rigar laptop ɗinsa, wato wanda ma ba zai canja ba, ya je a jirgin fasinja. To nan sai da aka tura jirgi ya je ya zauna a airport ta Ingila, ya jira shi ana biyan haraji, ya tafi da mutum 70 da 'yan jarida da waye da wasu 'yan majalisa da shugabannin kwamitin menene forum menene wani abu investment, aka zuba mutane aka ba kasan kudin da aka kashe. Sannan shi kansa aka hayar manyan motoci a Ingila, divi bala'i da masifa ta tsada a Ingila, wanda ko sannan ka ce mutum ma sai a ce ka kuɗi. Haka aka hayar motoci aka je da shi aka kashe kuɗi. Taron mai kara har yanzu shi kansa ma wanda aka zaɓa ɗin, wanda aka raka shi yana nan yanzu an wance kalar da shi duniya ma da mutanen ko ina sun manta ma yana rayuwa. Don kwanan nan na gan shi ba shi da lafiya ba, babu wanda yake kula shi. To irin tunaninmu na ganganci shine ka ɗauki kuɗi irin wannan. Ƙasa na cikin babu magani a asibiti, babu harkar tsaro, babu ingantattun malaman gona. Kasashen gaske su koyi yadda ake noma mafi sauki, ba irin noman duke da mutanenmu suke yi da ba zai iya ci da su wata 6 ba. Da a koyo wannan gara an kashe wa waɗannan mutane. In ka ɗauko kuɗin motocin nan za ka iya, aka haɗa su aka ce Najeriya ta yadda za ta tura, ko ƙasar Sin za ta tura a kowace jiha ta ba da mutum 40 a je a koyo noma mafi sauki yadda kai zai bude, saboda muna da area, muna da wurare na arziki da ƙasar da akwai, musamman mu da muke jihar Kano, dan nan ce madinan mu, babu wanda ya kamu yawan dam duk ƙasar nan da za a sallami kowa. Kuma yawan dam din nan yana taimakon mu. Duk garuruwan da dam din nan suke, sojoji ne suka yi su ma kafin su tafi, kamar su da nake faɗa, kafin cire Guzaza, Wasai dam da Cala Goje, Guzu dukkaninsu ga kura. Ka dubi da hanyar da in ka shigo daga kura za ga samari sun zama busy da saurayi da ruwan sama, ɗabi'arsu ɗaya. In baka nema musu abin da za su yi ba, za su nema da kansu. Yanzu dai baka goyon bayan a sai motocin nan? Ba daidai ba ne. Gwara a mai da kudin kamar yadda kace a inganta harkar noma, in suna da hankali kuma a yi doka ta irin wannan, ba irin dokokin duka da kafa na abin da suke so ba. Dibi yadda ake a majalisa ya yi kama da abin da China suke gaya mana, banci woma, kamar womin din banci suke su zauna a yi ta rigima akan abin da bai dace ba. Ai ba daidai ba ne, su sun san ba daidai ba ne. Me yasa mutum zai sai mota? Dibi yadda ministan suke tafiya da convoy na motoci. Ka je kasar gaske
inda mutanen gaske suke. Wannan yawan motocin da man da ake kona da tarkacen mutanen da ake wahala a ta tsula gudu ana yi wa ƙato jiniya ko a sa masa wani gardi a baya yana gadinsa da tarkace da kurakwacen mutane a ƙasa irin ta hankali ba haka ake ba. Sai a yi tattalin arziki ba a wofantar da kuɗi. Jiya nake gaya yaro kusan yau shekara 7 zuwa 8 na je Ghana, mun je wajen harshe shugaban kasar John Kufu lokacin wani mataimakinsa Aliyu muka je. To wani abin da ya bani mamaki a cikin gidan shugaban kasar shine tafis da muka samu na mataimakin shugaban kasa, da muka gayyato mataimakin shugaban kasar taro, da ya zo taron mu a ranar muka je, a ranar ko muka gayyato shi an yi taron kusan 9 na dare a Ghana. Sai na kiyaye da kyau tafis ɗin can shine kuma ya rubuta speech na shugaban kasa, shine kuma odile a bayan shugaban, disan mutum ɗaya, kuma suna yin abubuwansu cikin nutsuwa. Domin me? Domin na ji na tare shugaban kasa in an kunna danja yana bi, ni na biyo bayan shugaban kasa an kunna danja mun tsaya mu da shi, kowa da hular kwadarsa akan babura, shugaban kasa ko mota 2. Ka duba shugaban kasa ba arziki irin na Ghana. Yaushe kake tunanin za a samu wakilai na gari? In mutane ai rawar daga baya ta lalace, wani mutane ba za su iya gane ba sai da ba su misali. Kamar namun daji ne duk su tare za su yi sallah, duka giwa, karkanda, bauna, damusa da zaki, kare da duk abin da ya lakancin namun daji sun tare za su yi sallah. Sai kura ta ce to kare kai za ka wuce gaba kai liman. Sai wuce ya yadda, yana wucewa yana yin ruku'u ta karkashin kafarsa, sai kura ta fara matsowa sai hango ta ta ce kakka lalata mana sallah. Ya ce daga baya ta lalace, ai sai talakawa sun daina yadda